shigowa ta nan ban ɗauka cewa ni ba ko ba ne. Asali gaskiya gani nake yi tashi nai daga wani waje na ɗakin gidana zuwa wani ɗakin a cikin gidana. Abin da yasa na faɗa ka fama da sakatare da yake a nan ba ɓoye ba ne a waje na mun yi aiki da shi a ma'aikatar da ya taso daga nan ta Ministry of Transport. Na san shi ya sani, sannan wasu daga cikin wanda suke jagorantar ma'aikatu da suke karkashin wannan ma'aikata dukkanin su abokanai na ne. Mala Abubakar Rano ga nan dalla-dalla ya fi da friend for years. Malam Abba Al-Mustapha muna zama da shi a wata majalisa, ba zan faɗi wajen ba don kada wani. Sannan MD na Triumph shi ma for years mun yi hulɗa da shi a tsari irin na bugun baya. Ni abokin yan jaridu ne for years, kuma ban san tun lokacin da mai girma gwamna ya zaɓe ne tura suna na majalisa ba. Duk ɗan jaridar da ya buga waya a Kano ganin gaya min yake cewa Kwamishinan information cikin waye gaya maka. Idan gwamna bai gaya ya ce information da kai ba. Ta ai su suna ganin nan na fi dacewa da shi saboda ni abokinsu ne. Mun san yan jaridu suna da fuska guda biyu. Ka zo musu ta fuskar a yi mu'amala kyakkyawa sun iya. In ka zo musu ta wata fuskar kuma za ka gane kura. Ni Allah ya sa ba mu taɓa hawa wani feji da shi wanda ya wuce fejin kyakkyawan mu'amala. Kuma sun zama abokanai, kusan ba ɗan jaridar da ya fice a Kano da ban san shi ba bai san ba sai dai ba kuma ina da bayanansu da dama tare da ni saboda yawan mu'amala da yawan abubuwa da aka yi. Kuma gani nake gida na zo domin ko ba komai ma'aikata ta nan da girma shi tsohon kwamishina da ya bar nan wajen ɗan ce shi ba abokin mu'amala ta ne sosai kuma mutumi na ne sosai, kuma hasali akwai project da muke conceiving tare da shi a nan wanda har mai girma gwamna ya sa hali. Wani ikon Allah ban taɓa ƙaddarawa ko a mafarki ba abinda na kawo kwamishina ya fushin a kai a yi don a taimaki wannan gwamnatin zai zama kuma ni ne zan hau kujerar da ma zan iya aiwatar da abu. Wannan tsari ne na ubangiji, ba dabara ba ce, ba wani waye ba ne, ba waye ba. Mun yi duk abin da za mu yi a wannan gwamnatin don mu ga mun ba da gudunmawa, kuma abin da ya sa muka dinga abin da muka yi shine yaƙini da yadda da muke da shi na cewa mai girma gwamna yana da kyakkyawar niyya da manufa na taimaka da a mu'amala ta da ni da shi wadda take kai tsaye domin ba wani tsani a tsakanina ni da mai girma gwamna. Na fahimce shi, na gamsu da shi cewa mutum ne wanda ya damu da kishin Kano, mutum ne wanda ba shi da abin da yake tunani ban da kishin Kano, kuma in ya samu mutane da za su iya taimaka masa ina zaton a tarihin Kano zai zama na ɗaya ko na biyu a cikin waɗanda suke da kishin Kano kuma suka taimaka. Wannan yasa muka yadda muka bar abin da muke na gwagwarmaya na shekara da shekaru sama da shekara 20, kuma a yau ya zama rana ta farko da na tashi daga wani bangare na koma wani bangare. Ma'ana wannan shine exit dina daga abin da ake cewa civil society, ya koma kuma shiga ta abin da yake na gwagwarmaya kuma na shugabanci da siyasa. Dole ko na so ko ba na so na bar wancan tsarin da komo tsari, tunda wannan tsarin da nake a kai ko da ya kani tsari ne na siyasa, dole kuma a yi siyasa kamar abinda majalisa suka gai kenan. A matsayina na ɗan gwagwarmaya shekara da shekaru, ya zan yi na ce in damar ta samu dole a canja. Daga ranar da mai girma gwamna ya tura suna na zuwa majalisa, na ji canji ya fara samu na a jikina cewa zan tashi daga wani abu da nake zuwa wani abu, shi ma kuma ci gaba ne na al'umma amma ta wata fuska. Wannan yasa nake so na sanar da al'umma cewa a yau 6 ga watan 1 shekara ta 2025 a matsayina na Ibrahim Waiya na fita ko na exiting daga abin da ake cewa switch over daga civil society activist zuwa political activist. Kuma ina so again officially yan jarida su taimaka min, na haƙura kuma yanzu nan ma da suna ambassador
a bar mun suna na Comrade yadda zai dinga tuna mun cewa gwagwarmaya na taho da ita kuma yanzu a wannan tsarin ma gwagwarmaya da ba samu kawai ba kuma mun zo mu taimaki mai girma gwamna ne abin duk da yasa a gaba don ya taimaki jihar Kano a shiga mutum bi kuma a shiga mutum bi shi kuma dole mu taya shi wannan hidimar domin Kano muke yi wa ba abin da muka sani ban da Kano ni ba wata jiha da na sani. Kano ita ce Tokyo dina, Kano ita ce London dina, Kano ita ce New York dina. Kano nake son ta zama wani abu misali kuma mun dau wannan damara za mu taya mai girma gwamna wannan tafiyar zuwa har illa masha Allah. Kuma ina son ma'aikata da ma'aikatan yada labarai su dauke ni a matsayin aboki, a matsayin abokin aiki, mai aiki tare. Ban zo in cizguna wani ba, ban zo in ci mutuncin wani ba, ban zo in hana ci gaban wani ba, kuma ban zo in yi wa wani takidi wanda ba shi kenan ba. Amma sai dai ina da roƙo guda ɗaya. A tarbiyyata da na taso shine muna da wani abu guda 3 ko 4 shine accountability, openness da transparency. Wannan shine tsarin abin da rami da ku a yi a buɗe, a yi yadda kowa zai iya gani, a yi ba kumbiya don abin da za mu yi mu cimma abin da muke bukata yadda in an tambaye mu za mu iya ba da bahasin ga yadda muka yi ga yadda muka yi ga yadda muka yi. Wayannan 3 principles din dole mu adoptin nasu because tsari ne na mai girma gwamna abin da ya dauka kenan cewa da abin da za a yi a buɗe. Kuma a matsayin ma'aikatan yada labarai wadda take da ruwa da tsaki da dukkan ma'aikatu kuma take kula da dukkanin masu hulɗa da jama'a na ma'aikatu da kafafen da sauran ma'aikatu na gwamnati zami duk yadda zami su yi aikinsu yadda ya kamata. Takaicin da muke shi ne mai girma gwamna yana aiki amma ba a sanin abin da yake. Dole mi wannan aikin mi fafutuka ba kawai mutanen da suke jihar Kano ba mutanen da suke arewacin Najeriya ba mutanen da suke Najeriya ba har kwarin da suke karkashin ƙasa sai sun san mai girma gwamna yana. Wannan shi ne kudurinmu a matsayinmu na wanda muke za mu jara gaba da information a Kano. Ya kamata lallai kowa ya san mai girma gwamna da yake kuma za mu buɗe ƙofa a buɗe yadda za mu ringa jin abin da yake faruwa da kalguma jihar Kano kuma muna isa wa mai girma gwamna. Wannan ma'aikatar ba ƙaramin ma'aikata ba ce, ƙarama babban ma'aikata ce wanda ya kamata a ce za ta iya coordinating dukkanin wa'annan abubuwa. Ina fatan za ku zaƙi dantse a tafi. Kawai haƙurin da za ku yi da ni aiki zai iya kai mu haddare, aiki zai iya fito da mu ran Asabar, aiki zai iya fito da mu ranar Lahadi. Ni ba ni da Asabar ba da Lahadi. Wannan shi ne aiki muka zo yi wa Kano, aiki muka zo idan mu taimaka da girma gwamna kuma abin da muke so mu cimma kenan. Har kwana nake a ofis wallahi. Yes. Allah ya taimake ni, iyali na suna da fahimta sai dai in gaya mata aiko min da abinci na kwana yau ga ofis. Saboda haka ni kadai ma na yi wannan bare kuma yanzu ina da nauyin al'umma. To a shirya a san hanyar da za a yi in ta kama a kwana in ta kama a yini in ta kama a fito asabar in ta kama a fito lahadi amma duk abin da yake na haƙƙi na ma'aikaci da ya kamata a bashi in yayi aiki extra time in Allah da zan tabbatar wannan yawa kuma abin da ya shafi welfare na ma'aikata zai zama priority din in Allah ya da welfare na ma'aikata zai zama priority na domin sai ka fara gina mutum ka yi masa allura da ya kamata kai masa sannan kake sa ran yin abin da zai. Za mu zauna da ku, zan ji duk abubuwan da yake faruwa a ma'aikatar kuma duk abin da ya shafi welfare din kuna tabbatar muku in Allah ya yarda za mu ga da za mu shige gaba mai girma gwamna kuma mutum ne ba maroci ba kuma mutum ne ba hannun yan damba ne da shi ba. Ban taba ganin lokacin da nake zuwa jan gwamna wani ya je da bukata dan al'umma wallahi ya ce a diransa kullum yes ya iya rubuta bai iya rubuta no ba in dai akan abin da ya shafa shi ba. Ne duk wannan alƙawarin abubuwa da ya shafi capacity building strengthening capacity na ku da waye ba a cikin ƙasa ba har in ta kama wajen ƙasa in Allah ya ga za mu roƙi mai girma gwamna ya domin so muke yi tsarin yaɗa labarai a Kano ya canja kuma waɗanda suke aiki da ma'aikatan nan ko musamman sauran hukumomi irin su rediyo Kano so muke su zama one of the
best media outfit a Nigeria shi competing da sauran ya zamana za a iya jin su. Wannan shine gaskiya kusan kudiri na abin da na sa a gaba ko kuma abin da nake so sa a gaba, amma haka ba za ta yi ba sai tare da ku. Ina fatan samun haɗin kanku da kuma buɗe hannu a rungume ni, kuma kamar da na faɗa mai abubuwa a buɗe, kar wanda ya koma gefe yana guda guni. Duk wanda yake buƙatar gani na ko yake buƙatar magana da ni ga farm signal ya arrangin ya zo ya gani, wala ba wani abu za mu tattauna ko menene. In ma akwai wani abu da a baya aka yi na abun biya wala a sanar da ni, za mu ga yadda zabi a ci gaba. Ni na zo in ja layi ne, ban zo in waiwaye abin da aka yi a baya ba. Na ja layi daga yau ɗorawa za yi abin da aka yi ba mu domin na san Allah ba zai tambaye da ba na nan aka yi. Saboda haka abin da yake daga gaba shi za mu ɗora, kuma abin da za mu ci gaba kenan. Ina fatan za mu samu haɗin kai daga wajen ku, kuma ina godiya kwarai da gaske. Wasu da yawa wani yana ce min wai kai class side ka taho da harka wajen shekara 20 an san ka gobar baya, yanzu kuma ka koma siyasa. Da to ai duk inda ka samu kanka ai dama gobar baya ce, kuma abin al'umma ne. Na zo ne taimaka al'umma, ba zuwa nayi wani abu da daban ba. Wancan gobar baya muka yi, muna mu kaɗai a matsayin fararen hula. Wannan kuma yanzu zami muna ma sanye da wata hula wadda za ta ba mu dama kai tsaye mu iya rubuta wani abu da za a iya cewa a aiwatar, kuma muke da damar mu aiwatar. Ashe tsarin girma aka samu da tsarin kuma ci gaba ba baya aka ci ba. To haka muna fatan za a ba mu haɗa tashi wannan tsarin, kuma muna fatan za a yi aiki tare da mu a buɗe kamar da na faɗa. Ina lalata wannan kalmar a buɗe, kuma in Allah da za ku sanar da ni a yadda kuke zato, in Allah ya yi. Abokin ku ne ni, tare da ku muke, kuma ɗan uwan ku ne ni. Dan Allah dan annabi mu taimaka mu farfado da ma'aikatar yada labarai da harkokin cikin gida, yadda in an tashi maganar ma'aikatu za a fara ambata ta kafin ambatar kowace. Da girma gwamna ɗazi ya ba da umarni cewa saboda jin daɗin ya umarci kwamishina ya zo ya duba abubuwan da muke da bukata a ofis, dan lalle ai maza ai mara dan mu samu abu. Ni da shiga ofishin kwamishina naga ni a matsayina na dan gwagwarmaya ni am okay with it, amma dai fama da sakatare kai ne ma'aikaci, ku ne kuka iya abin da din nan kwakwale-kwakwalen abubuwa ya suke a gaba. So a kwakulo wanda wasu abubuwa da ake da bukata, idan kwamishina yanzu a gaya masa shi kenan ya yi mana abin da muke bukata don ya zamana mun zama comfortable a cikin tsarin, kuma mun aiwatar da abin da yake bukata. Sai mun zama comfortable sannan aiki za mu iya yi kamar. Ina yi mana fatan alheri, kuma muna fatan Allah zai nufa mai aiki tare da mu, kuma Allah zai nufa mu zama wanda mai girma gwamna zai alfahari da su cewa mun taimaka masa wajen sauke nauyin da Allah ya dora masa. Ina fatan dukkan wanda suka rako ni, musamman members na Kano na civil society organizations, ga sanan duk yan gwagwarmaya, ga sanan civil society organizations, duk sun biyo ni. Ban sani ba yan group na TikTok yan waye, ban sani ba. Ko watakila su ma ta rana a dalili na su ma za su baro cikin harkar, to amma dai ko dai ba su baro ba, na san za su zama abokanan tafiya. Dama kuma tuni muka tashi daga tsarin rigima da gwamnati da fito na fito, muka koma tsarin abin da ake cewa strategic advocacy ko strategic engagement, wanda da shi za a yi. Ina mana albishir dukkanin civil society organizations na ofis ɗinku ne, kuma duk wani abu da ya kamata a yi muku a gwamnatance nan ofis ɗin Allah da ya ishe ku, kuma duk abin da ya kamata mai aiki tare da ku don ku taimaka a gwamnati a irin abin da kuke da shi na ƙwarewan Allah da shi da muke mu ja ku tare mai aiki tare da ku. Kanan ita ce a gaba, kuma ita muka sa gaba. Assalamu alaikum.